Akwai wani abu mai ban mamaki a rayuwar ɗan Adam. Lokacin da yake cikin wahala, yana daga hannayensa sama yana roƙon Allah da hawaye a idanunsa, yana cewa, “Ya Allah ka taimake ni.” Amma abin mamaki shi ne, da zarar Allah ya bude masa ƙofa, ya ba shi lafiya, ya ba shi arziki, ya ba shi farin ciki, sai ya fara mantawa. Ya manta da daren da ya kwana yana kuka. Ya manta da addu'o'in da ya yi, ya manta da alkawarin da ya yi cewa zai ƙara kusantar Allah. Wannan shi ne halin ɗan Adam. Amma masu hikima sukan tuna cewa ni'imar da kake ciki yau wata addu'a ce da kai jiya. Saboda haka, kada ka manta da Allah lokacin da rayuwa ta yi maka dadi, kamar yadda baka manta da shi lokacin da rayuwa ta yi maka wuya ba. Ka kasance mai godiya a kowane lokaci, domin wanda yake tuna Allah a lokacin ni'ima, Allah zai tuna da shi a lokacin wahala. Allah ya sa mu zama daga cikin masu tuna shi koyaushe. Amin. Ka danna like, ka yi sharing da subscribe domin samun bidiyo akai-akai.